Yauwa alhamdulillah ga ma alhajin na da kaga ba ma sai na aika ba kenan. Ka kawai yanzu. A sannu ku alhaji. A sannu dai. Sannu ku. Sannu dai. An wuni lafiya alhaji. Alhamdulillah. Ya himma ya kokari kuma. Alhamdulillah. Ya aka ji da Larabawa. Kai babu Larabawa mutanen kirki mutanen. Sannu ku da dawowa alhaji. Kai alhamdulillah. Ai na ce bari in taso in zo in muku murna. Tunda Allah ya sauke ku lafiya an dawo lafiya haka ake fata dama. A masha Allah. Ai mutane tun shekaran jiya suke layi ko gidan nan tun da sassafe. Tun shekaran jiya alhaji suke muku layi nan. Daga wanda ake ba dabi ne wanda ake ba. Kudin masu jama'a ne wallahi. Alhamdulillah. Ai ba su gajiya. Alhamdulillah. Madalla. Haka ake so. Yaya innaka akwai sauran ruwan zanzam ɗin da dabino ko kuma أنت واصطفانا خلمين والله تبي عرضتكم من عضوائي وستمين بعرض تيكم منه عليه تام هذا وقتنيهن صلى عليه القرآن to na gane. Wai alhaji wannan daga can shi ma aka haife shi ne? A'a da yake ka san kwana na wurin 6 da dawowa. To bawan Allah nan ina dawowa wannan yaron shi ya tarbe ni. Tun da na ɗauki ruwan zanzam na bashi bakin shi ya juye ya koma harshen larabci har dai yau dai gari yana. Shi wannan din? Shan ruwan zanzam? Wallahi ma'ul makati.